gida mai jidda. Na'am. Kwana biyu. Wallahi shiru. To ya haka ne kan kwana biyu. Shekaran zai na kira wayan ki baya tafiya. Ko me dalili? Wallahi wayan ne ba caji. Ba caji ba. Wallahi. Su caji a gun kasa. Eh? To ka san babana baya bari na gida shi yasa. To yanzu baya gida ne yanzu? To ya fita dai ka amma ba sani ko zai dawo yanzu sai an ji ba. Ki ce da zai fito akwai dabi kenan. Gaskiya dai kan tunda Ba ba matsala. sai ina fita ba. Ba ke ba shi labari na. Gaskiya ina ba shi dai kan. Amma yana fahimtar ki sosai? To yana fahimta dai kan amma dai to sai a hankali ka sani iyayen Amma har yanzu? wallahi To ai bai kamata a ce har yanzu a ce dai ba da labari na ba. Ko kuwa? to amma Kin san ai yadda ina da labarin ke labarin yaduwa ka. gidanmu gaba daya? Kin san labarin ke yadda ya yaduwa gidanmu gaba daya don gudun gaba daya ke waye ba su labari. Gaskiya ni ma ina iya bakin kokari na. Yawwa haka nake so amma ya za a yi a ce har yanzu dai a ce babu bai san da magana ba ai bai yi ba ai. Gaskiya kai dai ba wanda na cire mutum ɗaya sai kai. Shi yasa dai ma nake ji ke raina sosai. Ba kamar yadda nake jin Wai ka. ne miki ko kusa a raina. To na gode da irin Ni kulliya wannan haka kalaman. sai ka ce wata ɗawisu. To ai dan kai nake yin sa. Na gode Kai? sosai. Mai jidda wani ɗan iskan yaro ne ke kamin kofar gida mai jidda fi sabilillahi ka duba jikinsa riga wanda ƙaramin nake gaya maka. shi waye wannan ai ba mutumin kirki bane ka duba gashin sa fa sai ka ce koyin kurciya ka duba askin kayi shi fi sabilillahi ka duba rigan jikinsa fa kina ce mini wannan shine wanda zaki Kai hakuri. wani ne hakuri ka dube shi fa ka duba wannan ai ba mutumin kirki bane da yake dauko min mutum ki kamin kofar gida wannan din fi sabilillahi yanzu wannan yaro shine zaki kamin kofar gida a matsayin sa Tsoho ya ga duba kuɗi, rigan jikinsa fa karamar riga tuni zai sai ka ce rikice. dan kiristoci Tsohon na zato, tuni ya rikice. Tsoho ya ga ya kuɗi. haka ni kai kam ai yaro wato abin da nake so da kai shine wannan shigan ba wai wani abu bane shi ta ko imani a zuciya yake ni kaman kai kamar dan abokina ma a shashagali ko kuma malam sammani kai dan waye ne daga cikin su ko baffa sama'ila Dan gidan a shashi gari. a to ai shikenan wannan ka riga da an gama ai baban ka mutumin kirki ne abokina ne sosai kuma babu wani matsala wannan amma dai shiga irin wannan tiyarin ta malam ana sa kayan kasar Hausa mana jamfa da hula amma riga ka duba hoton gwaigwai wannan ai sai ka tsori ta daga ni har ita ko ba haka bane to don saboda haka babu damuwa insha Allah zan ma samu mahaifin naka an gama ke kuma kana zuwa kullun ni sau nawa ma kake zuwa a sati ne Ba na wuce sau. to shikenan ke ko bai ji da ina jikin bata yaron na rai domin dan abokina ne tare muka tashi da shi a shashagali mun dade muna tare da shi in na jikin bata masa rai to ke ma ranke in ya dubu sai ya ɓaci wannan dan abokina ne babu komai in ta bata ma rai ka gaya min Allah kuma ya taimaka sai an jima yawwa kai kirki ne fa yaron kirki ne wallahi tallahi babu damu Allah ya taimaka Inda yanzu zan zo ina ciki na a sake. Haka ne ba ko? wallahi. Gaskiya ne. Inda yanzu ya saka da sauki. Ai abba na ba shi da matsalan komai. Gaskiya ne. Amma Kamar shi dai kawai baya son shiga banzaran ne. kawai Wallahi. yanzu sai dai sa zan faɗa ki. A'a wallahi da wani kawai kaya masu